subscribing sannan ku danna ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Labule Hausa TV. Daga cikin shaidar da ake yi wa 'yan fim hadda cewar ba su kasance masu zaman aure ba, ma'ana idan sun yi auren baya karko. Sai dai a yanzu mun binciko wasu tsofaffin hotuna wasu tsofaffin jarumai waɗanda suka kasance a tare da juna tsawon shekaru masu yawa. To, shin shaidar da ake wa 'yan fim haka ne ta tabbata? Ko kuma ba haka ba ne? Bari dai mu duba waɗannan jarumai kafin mu ƙara tambihi a kai. Wasila Ismail tare da mijinta Al-Amin Ciroma. Wasila Ismail ita ce jarumar da ta fito a fim ɗin Wasila tare da Nuhu. Sun yi aure a 2002 zuwa yanzu suna da 'ya'ya 4, ɗaya namiji mata 3. Wannan shine waccan Wasila tare da mijinta ɗan jarida wato Al-Amin Ismail. Muhibbat Abdulsalam tare da mijinta Hassan Gis. Muhibbat Abdulsalam jaruma ce kuma ita ce mace ta farko a fim ɗin Hausa a cikin jaruman fim ɗin Hausa da ta fara ba da umarni, ma'ana daraktin. Shi kuma Hassan Gis kamar yadda kowa ya sani darakta ne kuma mai kyamara wato ɗaukar hoto. Sun yi aure a shekarar 2008 inda Allah ya albarkace su da 'ya'ya mata 3. A yanzu 2022 kuma wato shekararsu 14 da yin aure. Idris Sha'ibu Lisko tare da matarsa Zulaihat Dalhatu sun fito a cikin fim ɗin Silsila tare da juna kuma suka auri juna a shekarar 2004. A yanzu shekararsu 18 da aure. Sha'ibu Lisko ɗin haihu da shi da matarsa Zulaihat Dalhatu zuwa yanzu. Maryam Baba wadda aka fi sani da Maryam Sangandale sun yi aure da Abdul Kafino a shekarar 2019 inda wannan aure ya samu kalubale da yawa na surutan jama'a sakamakon ita Maryam Baba ta girma wato mijinta Abdul Kafino. Maryam Baba shahararriyar mawaƙiya ce, haka ma Abdul Kafino a Hausa. Za kuma su yi murnar cika shekara 3 da yin aure kwanan nan a cikin wannan wata na Agusta. Wannan tasha mai suna Labule Hausa TV tana nan tana kawo muku shirye-shirye kashi-kashi na abubuwan da suke faruwa a fim ɗin Hausa. Ku danna subscribe tare da danna ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koyaushe.